Assalamualaikum. Dan uwa barkanka da zuwa, barkanka da ziyartar wannan channel namu. Insha Allah yau za mu yi bidiyoyi ne ko kuma in ce bidiyoyin ma daidan ce saboda gaskiya za mu ringa ɗorawa akai-akai. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Game ɗin mu yau shine Big City Life Stimulation. Gaskiya game ɗin mun bincika abubuwan da ya kamata a kai, muka ga ya kamata mu ma mu ɗan yi bidiyo mana ma Hausawan mu a kai domin na ga kamar ba bugawa. Shiga cikin bidiyon.